بسم الله الله نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله. Yau za mu ci gaba da karatun tafsiri wanda muna cikin surat yasin. Za mu tashi aya ta 33 daga ciki. Na'am. Ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ayatul lahumul ardu maitata, yake cewa yace ƙasa wadda take bushashiyar ƙasa wadda babu tsirrai ba sa fitowa a kanta ko tsirrai ba su fito a kanta ba, yake cewa ai ayatul lahum aya ce gare su wadda take nuni akan girman ƙudurar Ubangiji, kuma take dilala akan cewa idan an mutu za a tashi. Ita al'ardul maitata, wato ƙasa wadda take bushashiya, a hayenaha, Allah ya ce a hayenaha muka rayar da ita da sababin zubar ruwa a kanta, wa a harjina minha habba, muka fitar da ƙwaya daga cikinta, faminhu ya akulun, daga cikinsa ne kuma ya akulu da suke ci. Saboda haka wannan shi ma na daga cikin babbar aya, babbar dilala da take nuna cewa idan an mutu za a tashi. Yadda kaga ƙwaya ɗinnan ko ƙasa wadda take busasshiyar ƙasa ita ce matacciyar, Ubangiji zai rayar da ita kuma a fitar da ƙwaya daga cikinta. To haka su ma rayayyu bayan sun mutu an je an binne su, daga baya kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rayar da su kuma su tashi su fito daga cikin kabarrukansu. Na'am. Allah ya ce waje an na fiha jannatin min nakhilin wa anab, muka sanya gonatai fiha a cikinta, min nakhilin na inibi na dabino wa anabin da kuma inibai, wa fajjanna fiha min al-uyun. Allah ya ce wa fajjanna fiha min al-uyun, muka keta kuma koramai a cikinta. liyakulu min samarihi, saboda su ci daga 'ya'yan itacen abin da aka ambata, shine nakhil dinnan dabino da kuma inabai. Wa ma amilatu aidihim, ai hannuwansu ba su suka aikata wannan ba, yawa da ikon Allah ne ya fito da shi har suka zo suka iya amfani da shi kuma suka zo kuma suna iya cinsa. Afala yashkurun, yanzu ba za su gode wa ni'imar Ubangiji akan wannan ba, ni'imar da Ubangiji ya musu ba. Subhanallazi khalaqa azwaja, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wannan wanda ya halicci dangogi, shine al-asnaf, danguna guda biyu, kullaha ga baki ɗayanta mimma tumbitul ardu, daga abinda wato ƙasa take tsirarwa,
shine yace minal hububi wa gairiya, daga tsirrai kuma da waninta, wa min anfusihim, haka nan daga kuma kawunansu tsarki ya tabbata da ubangijin da yake halartar dangogi a sanab, daga abin da ƙasa take tsirawa da kuma kawunansu su ne maza da mata, wa min ma la ya'lamuna, da kuma abin da ba su ma sani ba ubangiji tabaraka wa ta'ala di yana halitta. To tsarki ya tabbata ga ubangiji da yake yin wannan aiki. Na'am. Ina ya ce wa ayatul lahumul lailu, dare shi ma wata babbar aya ce da ke nuni akan girman ƙudurar ubangiji. Naslahu minhu nahara, Allah ya ce shi daren da muke zare rana daga cikinsa, fa'iza hum muslimun, sai ga gansu kawai muslimuna sun shiga cikin duhu. Yawwa wannan shi ba babban ƙudura Allah ne. Kaga dare an da rana ce, yanzu kamar yanzu muna cikin rana, kuma ana nan ba za ka ankara ba, kawai sai ga an zo an zare dare daga cikinsa, dare kuma shi kenan sai ga kawai sai ga ka shiga cikin dare, ba za ka ga sanda ka shiga cikin daren ba, sai dai kawai ka ganka a cikin daren. To kaga wannan duk aya ce daga cikin ayoyin ubangiji. Damun shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa iza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad afṭara as-sa'im. Izan dare ya fuskanto daga nan, daga wajen jihar nan gabas, wa adbara an-naharu, ita shi kuma yini ya zama ya bada baya, kaga kamar daren tafiya yake yi kenan, shi kuma yini ya bada baya ta bangaren yamma, to faqad afṭara as-sa'im, to mai azumi ya ajiye azuminsa. Na'am. To wannan duk yana daga cikin girman wato ikon ubangiji. Na'am. Yake cewa wa shamsu, da kuma rana, ita ma duk ƙudurar tana nuni akan girman ƙudurar ubangiji. Ita ranar tajari da take gudana limustaqarrin laha, zuwa matabbatatta, inda ubangiji tabaraka wata'ala ya yadda gare ta. Zalika yace wannan gudanan nata zuwa ga matabbatatta taqdirul azizul alim, wato auni ko gurgudawa ne na Allah wanda yake al-azizu, wanda yake mabuwayi, al-alimu wanda yake masani. Shine kaga hadisin Abu Zarrin da shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da rana ta faɗi, kamar da Imam Bukhari ya rawaita, yake ce masa atadari aina zahabatu shams, manzo Allah yake ce masa ko ka san inda rana take tafiya idza garabat, idan ta faɗi? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, yace Allah da ma'aikinsa su suka sani. Yace fa innaha tazhabu hatta tasjuda tahta al-arshi, tana tafiya ne ta je ta yi sujjada a ƙarƙashin al'arshi. Shikenan sai ta nemi izini, ubangiji sai mata izini, sai ta kuma juyowa. Shine yake ce to ya kusanta kuma a lokacin da za ta zo kuma ta nemi izini, to kuma ba za a yi mata izinin ba, sai a ce mata irji'i min haisu ji'iti, ki koma ki dawo ta inda kika bullo. To daga nan ne rana kuma sai kenan sai ta fito ta magarib, sai ta dawo ta yamma. To daga nan ne kuma shi kenan alƙiyama ta zo. Shi ne yake cewa wannan shi ne kamar ka gana ishara akan faɗin alƙur'ani da yake cewa wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, shi ne li mustaqarrin laha, zalika taqdirul al-azizul alim. To wannan duk iko ne na ubangiji yin haka. Na'am. Yake cewa wal qamaru, ice da wata shi ma yana da wato yana dilala akan sha'anin kudurar ubangiji. Qaddarnahu, shi watan da ubangiji yace da muka auna shi
gurin tafiyarsa manazila a cikin manazula nasa a cikin masaukansa shine yake cewa hatta ada har ya juyo kala urjuni kamar irin zarbar dabino alƙadim wanda yake tsohon zarbar dabino wato watan farko idan ya fito yana cikin manzalinsa yana farawa ne ya ce a cikin farkon manzalinsa kaga shine yana yin kwana 28 sannan kuma yana ɓuya a dare biyu idan watan mai 30 ne to kaga zai yi kwana 29 ya ɓuya a dare ɗaya to haka zai fito yana ɗan ƙarami kuma yana girma sai ya cika girmansa haƙi zuwa kamar lokacin da ya kai daren 14 zuwa 15 daga nan kuma sai ya dinga raguwa sai ya dawo ɗan siriri daga nan kuma sai kuma faɗuwa to haka yake tafiya ce duk wannan wato girman ƙudurar ubangiji ne haka ubangiji ya tsara haka lashamsi yan bagi laha an tudurka alƙamar ya ce rana baya yiwuwa gare ta a ce ta riski wata ya zama ta haɗu da ita ranar da watan su haɗu lokaci ɗaya walallil sabiqun nahar hakanan baya yiwuwa shi ma a ce dare ya zama ya riga yini kullun kowanne daga cikinsu tsakanin shi dare da rana ɗin fi falakin wato yana tafiya ne a cikin falakinsa fi falakin ya subahu ne yana yin ninkaya ne a cikin falakinsa haka kowanne yake wani shi ita ranar baya yiwuwa ya zama taris wata hakanan shi ma dare baya tserewa rana kowanne haka yake ninkawo a cikin falakinsa da za ka samu wanda suka masu irin wannan ilimin science din in suka nuna ma yadda abin yake da sai ga yadda ranar take tafiya a cikin falakin nata yadda za ga tana yin ninkaya kwanaki wani ya nuna mu a cikin kwamfutarsa yadda za ga ranar tana yin ninkaya tana tafiya shine kaga can ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa a wajen yake cewa fala uqsim bi rabbil mashariqi wal magharib wani wajen kuma yake cewa rabbul mashariqi wa rabbul magharibi wani wajen kuma yake cewa rabbul mashariqaini wal magharibaini kaga yazo da jam'i yazo da mufradi yazo kuma da tasniya to shine kaga su masanan suke cewa kaga aka yazo cewa ubangijin mashruqu da magaribu ubangijin mahudar rana da mafadar rana kuma ya zo da cewa ubangijin mahudar rana masharik kenan wal magaribi ka kamar mahudar rana ba ɗaya ba ne kenan ko kuma magarib kuma ya zo rabbul mashariqaini wal magaribaini to shine kaga su suke cewa idan ka ɗauko ita rana a lokacin da take fitowa kaga a haka abin da muka sani wajen jihar ta wajen fitowa ɗaya ne wajen jihar ta shine daga gabas ta yi yamma daga gabas ta yi yamma to idan ka samu masana za su gaya ma a cikin lokacin kamar bazarar zafi da lokacin sanyi to yana bambanta lokacin ita fitowar ranar yanzu idan ana cikin irin lokacin bazara ɗin nan kamar yanzu idan da za ku duba za ga lokacin da rana take fitowa kamar a tsakiyar sama ne kusan tsakiyar sama za a ganta ta ceto sanda kuma zai zo kamar lokacin sanyi kamar hunturu sai ga ta karkata wajen jihar kamar arewa ko kudu wajen arewa haka gashi tsakiyar sama ne amma kuma sai karkata to shine yake cewa duk wannan wato wata hikima ce ta ubangiji ko kuma a wanda kuma suka zurfafa a cikin sha'anin shi ilimin za ka ga sun ce ma idan ranar ta fito yau to gobe ba ta nan za ta fito ba jibi ba ta nan za ta fito ba gata ba ta nan za ta fito ba haka ubangiji ya shirya yau wato duk wannan wato girman ikon ubangiji ne na'am kuma da zamani ya zo yanzu lokacin bincike aka duba aka ga kuma ɗin abin da aka gano ɗin kuma bai saba da yadda alƙur'ani ya faɗa ba wannan ya isa mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan ilimai na wannan kwakwale-kwakwalen kamar masu ilimin geography da za su fahimci wannan ilimin kaga fiye da shekara 1000 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayanin wannan ilimin
hatta wanda suke kan wannan ilimin sha'anin ilimin falaki idan suka zo dole sai da su dora ilimin su dole sai da su ba alqur'ani ba wani abu ne da za a zo ana cewa ai bunu isra'ila da ba a san ilimin nan ba sai yanzu ilimi ya zo a'a duk ilimin tuni manzon Allah ya bayanin sa shi ba wani abu wanda annabi bai bayanin sa ba duk wani ilimi da zaka sani in dai sunan sa ilimi to manzon Allah ya bayanin sa ba ni zancen a ce wannan ai ilimi ne na zamani yanzu aka san shi da ba a san shi ba sai ilimin injiniyarin din nan ilimin sha'anin likitanci da sauran ulumu duk da lokacin aka samu masana kowanne za a fitar ma shi a cikin alkur'ani da cikin sunna da sha'anin ilimin sha'anin yanayi yanzu shi wannan irin yanayin tafiyar rana din nan to a ciki ake fitar da sha'anin ilimin yanayi yawa irin caccanja wata gurin ullo wata da gurin faɗi wata ta nan ne ake samu canjin wajen sha'anin canjin yanayi ta nan ne ake samun canjin yanayi ya danganta da irin yanayin wato caccanja wajen muballata ta to wannan duk alkur'ani yayi bayani a kansa na'am muje ya ce wa ayatul lahum hakanan aya ne gare su da take nuni akan girman ƙudurar ubangiji cewa anna hamalna zurriyatahum haƙiƙa mun ɗauki asalinsu shine zurriya ɗin yawa asalinsu shine filfulki a cikin jirgin ruwa shine safinatu jirgin annabi nuhu almashhun wanda yake abin cikawa na'am Allah ya ce wa halakana lahum min mislihi ma yarkabuna sannan ko muka halitta gare su min mislihi daga kwatancin shi wannan jirgin na annabi nuhu ma yarkabuna abinda za su dinga hawa muka halitta musu kwatancinsa shine irin yadda za ga kuma daga baya irin jiragen da aka zo ana yi a kan tsarin irin shi jirgin annabi nuhu ai shine farkon jirgi da aka fara yi shi jirgin annabi nuhu ya ebi mutane ga shi duniya ta cika da ruwa amma ya dinga yawo da su akan ruwan ba tare da ya nutse ba to shine Allah ya ce wa halaqana lahum mislihi muka halitta musu halitta gare su kwatancinsa irin kwatancin shi wannan jirgin na annabi nuhu kaga tun kan yanzu kenan gashi yanzu ga jirage ne yanzu ka je nan Lagos in ka ga wani jirgin sai ka cika da mamaki wanda za a yi kamar wata 6 a nemi masa lodi ai wata 6 kuma ana ɗauko masa kaya ashe duk wannan Allah ne yayi tuni Allah ya faɗa manzo Allah ya zo da bayanin wannan za a yi wannan gashi a cikin alkur'ani shi yasa yanzu kamar ɗan kasuwa da zai je ya yi oda kaya daga America ko daga China ko daga wata ƙasar yana gidansa yana kwance yana munna cewa ga kayanan a cikin jirgin ruwa to ya dace dinga tuna wannan ayar wa halqana lahum min mislihi ma yarkabuna cewa fa Allah ne dinga godewa Allah ne fa ya halicci wannan jirgin Allah ne ya kaddara wannan jirgin na'am duk wannan lamarin Allah ne na'am Allah ya ce wa inna sha idan muka so nuguriquhum sai mu halakar da su a cikin jirgin ruwa ma'ana nugurquhum mu dulmiyar da su fala sariha lahum babu wani mataimaki gare su wala hum yunqazuna kuma ba za su ba ababan tsamuwa bane yace sai dai ko dan rahama daga gurinmu wa mata'an da kuma wani jin daɗi ilahi zuwa wani lokaci amma ba abin da zai tsirar da su in ba rahama daga gurinmu ba da ko kuma wani dan jin daɗi wani dan lokaci jin daɗi ilahi ne zuwa wani lokaci wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum Allah ya ce idan aka ce da su ku ji shayin abin da yake gabanku na azabar duniya wa ma khalfakum da abin da yake bayanku shine abin da zai zo na azabar lahira la'allakum turhamuna ko cewa ku za a ji kanku a aradu kenan sai su bijira ga barin jin shayin ubangiji na'am wa
wa ma tatihim min ayatin babu wata aya da za ta zo musu min ayati rabbihim daga ayoyin ubangijinsu illa kanu anha mu'ridina face sun kasance suna masu bijira ne ga barinta. wa iza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu idan aka ce da su ku ciyar daga abin da ubangiji ya azurta ku min al'amwali na dukiya qala allazina kafaru wayannan da suka kafircewa Allah sai su ce lil ladzina amanu ga wanda suka yi imani sai su gaya musu idan suka ce su ciyar da su istihza'an biyin dan isgilanci gare su anudimu wallahu sha Allahu al'amahu yanzu ma ciyar da wanda da ubangiji ya so sai ya ciyar da shi in amtum ba daidai ku ba ku zamo ba fi qaulukum lana a cikin faɗin ku gare mu illa fi dalalin mubinin sai dai kuna cikin bata wanda yake mabayyani. Na'am. yace waya kuluna su dai wayannan kafare suna cewa mata hadal wa'adu wai yaushe ne wannan alkawarin da ake ti ne na tashin alkiyama in kuntum sadiqina idan kun kasance masu gaskiya ne a cikin sa. yake cewa qala ta'ala ma yanzuruna ba abin da suke sauraro illa sai hatan wahida in ban da tsawa kwaya daya wahiya nafhatu israfila al'ula ita ce busan nan ta mala'ika israfilu busassa ta farko ta huzumun da za ta zo ta kama su wa hum yakhasimun a halin su suna masu husuma da juna suna cikin halin gafala suna cikin husuma da juna wani yana ciniki wani ma ya shiga ban daki shikenan a haka israfilu zai zo yayi busa shikenan sai alkiyama shikenan duk sai a murmutu shine ya faɗa a cikin hadisin bukhari yake cewa la taqumanna sa'atu yace wallahi alkiyama za ta tashi alhalin mutum biyu sun shimfida tufafinsu tsakaninsu suna yin ciniki ba su gama cinikin ba su naɗe shi ba wannan ya buɗe ya ce malam no wannan shi kenan alƙiyama za ta tashi wani kuma ya tafi zai je ya tatso nonon akuyarsa bai gama tatsan nonon ba shi kenan alƙiyama za ta tashi to haka alƙiyama wani ya ɗauko abincinsa zai ci ya ɗauko abincin bai ɗaga abincin zuwa bakinsa ba shikenan Allah zai hukuncinsa shikenan sai alkiyama sai ta tashi. Na'am shine ya hasumuna kenan. Na'am dan haka fa la yastadiquna tawsiyatan ba za su iya yin ba su da damar yin wasiya wala ila ahlihim yarjuuna kuma ba su da ikon komawa gurin ahalinsu kenan kawai a take a inda nan aka yi busaka wannan israfil ya buta sa a take a nan wajen za su mutu idan a kasuwa ne a nan zai mutu idan a mota ne in a keke ne in a ina ne kuma ina ne a inda aka yi busa na a nan mutum shi kenan kawai mutum sai ya tafi ba jinkirtawa. Allah ya ce wani fi hafi suri za a yi busa fi suri a cikin ƙaho shi ne busa ƙaho na biyu wancan na farko busa ne na yadda kowa zai mutu she kuma na biyan shi ne wannan za a yi ne lilbasi domin tashi daga cikin ƙabarruka fa'izahun kawai sai ga su minal ajidasi ila rabihin yansuluna suna masu fitowa cikin gaggawa daga cikin ƙabarruka suna masu tafiya zuwa ga ubangijinsu. ƙalu sai su ce su kafaran ya wailana su ce wayo ya halakar su man ba a sana min marƙadina su ce wane ne ya taso da su
min marqadina daga ice waye taso da su daga makwancansu haka za su faɗa waye taso da mu daga makwancanmu la'annahum kanu bainan nafhataini na'imin domin sun kasance tsakanin wannan busar ta farko da busar ta biyu suna cikin halin bacci ne hada sai a ce da su hada ma wa'ada bihin rahmanu wa sadaqal mursaluna ai wannan tashin shine abin da ar-rahmanu Allah yayi alƙawari da shi kuma ma'aikansa suka gazgata fiye a cikinsa suka tabbatar da shi ikenan sai su tashi kuma kowa kuma sai tashi ikenan sai a nufi kuma zuwa ga gurin ubangiji na'am in kanat illa sayha yake cewa bata zamo ba face tsawa ce kwaya daya fa izahum kawai sai ga su jami'ul ladaina mudaruna ababan hadartowa ne ga gurinmu wannan za su tashi ne da shi busan nan ta israfilu kamar yadda ya zo shi bacin duk an mummuta ɗin lokacin da aka zo za a tashi su daga cikin kowace za a tashi kowa daga cikin kabarruka shi israfilu zai ce ayyatu hal izamun nakhira wal awsal mutaqatti'a wal izamul mutafarriqa wa shu'ur al mutamazziqa ya ku taron kasusuwa wanda suke rididdigaggu da kuma gaɓoɓi wanda suke ababen yayyankewa da kuma ƙasusuwa wanda suke sun zama sun dagargaje da gasusuwa wanda suka amzirga mannan almumazzika wanda sun riga su ma sun radaddage to ubangiji yana umarta ku da ku tarhaɗu ku tafi zuwa gare shi domin yin hisabi to daga nan ne ko wannan ya zama ƙasa an zama ƙasa wani ma babu shi za a haɗu komai kuma zai haɗu sai a tashi a fuskanci gurin ubangiji a tafi ga Allah malam Allah na'am muje yace fal yawma a yau la tuzlamu nafsun ba a zalimta wata rai wani abu wala turzauna ba abin da ake saka ya musu sai sakamakon abin da suke aikatawa shine kaga a cikin hadisi mazala yake cewa ana awwal man tashaqqu anhu al-ardu ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage gare shi ya fito daga cikin ɗakinsa alayhi salatu wassalam mazala shine farko alayhi salatu wassalam shine kaga yake cewa a cikin hadisi yake cewa mazala yake bayan cewa idan ya taso ice sai ga annabi Musa ya rike makangamar al'arshin ubangiji shi yake cewa auka maƙala ban sani ba ko ya tashi ne gabanina ko kuma an saka ya masa ne da wannan suman da ya na farko a ɗu na'am inna sahabal jannati ya ce inna ashabal jannati haƙiƙa su wani ma'abuta aljanna Allah maja'anna minhum a wannan yinin fi shugulin suna cikin wani shagaltuwa suna cikin wata shagaltuwa daga abin da 'yan wuta suke cikinsa su suna shagaltuwa da wata ni'ima fakihuna suna masu ni'imtuwa na'am hum su wa azwajuhum da matanninsu fi zilalin suna cikin wata inuwa alal ara'iki muttaki'un suna kishingade alal ara'iki akan gadajensu su yan aljanna kenan shine kaga yake faɗa a cikin hadisi yake cewa inuwa akwai inuwa da inuwar bishiya kwaya ɗaya a aljanna wadda mahayi zai yi tafiyar shekara 500 a cikin wannan inuwar bai kai ƙarshen ta ba na'am yake cewa faki hatun kayan marmari ya tabbata gare su fiha a cikinta walahum ma yad'un yace duk abin da suke buri ya tabbata gare su fiha a cikin aljanna
ce salamun ga kuma babban da ubangiji zai ba su shine ke cewa salamun gaisuwa ƙaulan da faɗi kuma ta tabbata a gare su min rabbin daga ubangiji rahimu wanda yake mai jin kai yake nan ubangiji kuma sai dinga musu salama ubangiji kuma ya gaishe su Allah ya sanya mu a cikin su kaga shine ya tabbata a cikin hadisi yake cewa idan ranar alkiyama ta zo mai kira zai yi kira cewa dukkanin wata al'umma ta ba abin da take bautawa, masu bin wuta su bi wuta, masu bin shedan su bi shedan, masu bin dutse su bi dutse. shine ta fata baka hadilu ummatu wa fiha munafiquha, sai wannan al'umma ita kadai ce za ta wanzu, a ciki akwai munafikanta. shikenan sai fa tajallallahu, sai ubangiji kuma sai ita jalli sai ya bayyana. shikenan sai su ce a mu ba inda za mu je, muna nan haka ubangiji zai zo ya same mu a nan wajen. shikenan can sai ubangiji sai musu tajalli da surar da ya ganshi, sai ya ce shine ubangijinsu. to shikenan daga nan kuma sai a zuwa ajiye al'arshi. to shine yake cewa kaga anan ne ubangiji yake musu tajalli anan sai ya bayyana gare su. shine kuma gaga can a cikin kuma hadisin ibnu maja kaga yake cewa a cikin hadisin suhaibu yake cewa yayin da su yan aljannan bayan sun shiga aljanna shikenan sai ubangiji tabaraka wa ta'ala yace to shikenan akwai wani alƙawari da yake so ya zartan musu. sai su ce ya rabbana, yanzu ubangiji tabaraka wa ta'ala ba alan tusaqil mawazinana, yanzu ubangiji ba ka nauye ma'aunan mu ba, ka faranta fusakunmu, wani kuma alƙawari yake nan ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ce wani alƙawari zai musu. to ubangiji kuma shikenan sai musu tajalli, sai ya buɗe hijabin da yake tsakaninsa da 'yan aljanna, sai su yi duba zuwa ga zatin Allah. shine a cikin hadisin yake cewa ba a ba su wani abu ba mafi daɗi kamar ganinsu da ubangiji. yayin da suka ga ubangiji sai su manta ma da wata lazzar aljanna, da duk faki hatin da 'yan matan aljanna da ake faɗa da ni'ima da ita zulalu ɗin inuwar, ganin ubangiji sai su ga duk ya fi musu daɗi da wannan. shine a cikin hadisin musulmi kuma yake cewa ubangiji ya ce kuma zan ba ku yadda ta, ashe yadda kuma duk tana gaba da na. na'am, to mu je. wamtazil yawma ayyuhal mujrimun, yace za a ce da su yan wuta, ku mujrimin kafirai, wamtazu ku ware gabarin mumine ku a yau, bayan da suna harhaɗi sai ya umarni da su ware daga cikinsu. alam ahadi ilaikum, yanzu ban yi alƙawari gare ku ba, ya bani adamu, ya ku 'ya'yan adamu, Allah ta abudu shaidana, kada ku bauta wa shaidan ba a gaya muku an yi wannan, an ɗauki wannan alƙawarin da ku ba, an yi muku wasici da haka a harshen ma'aika. innahu haƙiƙa shi shaidan lakum aduwwun mubinin, maƙiyi ne wanda yake mabayyani gare ku. wa an ubuni, da cewa kuma ku bauta min, shine waiki duni wa adiuni, ku kadaita ni in ji Allah. haza wannan siratun mustaqim, shine tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. walaqad adalla minkum jiballan kasira, haƙiƙa shi shedan ya halakar da halittu da yawa daga cikinku. afalam takunu ta'qiluna, yanzu ba za ku zama kun hankalci irin adawar da yake muku ba shi shedani, ba za ku fahimci haka ba. bakka da maƙiyi irin shedani. yawa babbar abokin shedanin kuma ita ce nafsu. yawa ga nafsu ga shedan, kullum bakka da maƙiyi irinsu. isa ga cikin hadisi manzo Allah yake bayanin cewa ita wannan nafsin taka idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓace dukkan jiki kuma ya ɓace. yawa inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalbu.
yawa to bakka da maƙiyi irin shaidani yawa na muje ya ce hazihi wannan ita ce jahannama wannan kuntun tu'aduna da aka yi muku alkawari da ita yace sai a ce da su ku shige ta a yau bima kuntum takfuruna saboda sababin kafircinku al-yawma nahtuma ala afwahihim a yau za mu yimki akan bakunansu su kafirai Allah zai yimke bakin nasu a rufe bakin nasu wata kallimuna aidihim hannayensu kuma za su dinga zantar da mu wata shahada arjuluhum digadigensu kuma tana yin shida bima kanu yaksubuna da abin da kowace gaba take aikatawa gabobinsu ne za su dinga yin magana a wannan lokacin sai a kulle bakin nasu Allah ya ce su wayannan kafirai walau na sha'u da a ce mun so laɗa masana ala ayinuhun da sai mu shafe idanuwansu fastaba kusuraɗa sai su dinga rige-rigen hanya kamar yadda yake ga al'adarsu rige-rigen hanya fa'anni yusiruna to ta yaya za su gani a wannan lokacin ba za su gani ba walau na sha'u da a ce mun so lama sahanahum da sai mu musu masahu irin yadda aka yi wa mutanen ailatu ne aka shafe su kunu kiradatan khasi'ina aka mai da su birrai yace da mun ga dama in ji Allah sai a yi musu masahu to ka san ita wannan al'umma albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya dauke mata masahu babu masahu a cikin wannan al'umma saboda darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yine lama sahanahum lalle da sai a shafe su mu shafe su alama kanatihim a mazaunan su shine a gidajen su fa mastata'u mudiyan ba za su sami ikon tafiya ba wala yarjuuna ko ko dawowa Allah ya ce wa man nu'ammirhu wanda muka rayar da shi ta hanyar tsawaita ransa ya yi tsayin rai nunkisu Allah ya ce nunkisu za mu juyar da shi fil halki a cikin halitta afala ya ƙiluna yanzu ba za su halkanci wannan ba cewa Allah shi ne mai ikon yin wannan duk wanda muka rayar da shi kaga mutum da an haife shi yana ɗan shekara 20 cikin ƙarfinsa yana shekara 25 yana kaiwa da kawowa ma ƙarshen ta ƙwallo yake yi ko bol yake yi in ya kai shekara 30 shi ma yana kaiwa yana kawowa ga ƙarfinsa ya kai 40 shi kenan ƙarfi kuma yana nan cikin ƙarfinsa amma kuma an ɗan fara mayanus a ciki bai ma sani ba ya kai 50 ana nan dai ana ɗan nuna daidai ana nan dai ya kai 60 ya kai 70 ya kai 80 kuma shi kenan tafiya ta fara tafiya ƙarshe da za a rayar da shi kuma zuwa 100-200 sai ga iyalansa ma in zai gani ba ruwansu da su nun kisu fil halki kenan sai a juyar da shi fil halki a cikin sai kuma sai dawo kamar dan jinjiri yanzu inda ka ɗauko waɗan shekara 120 ko 130 wani ma ɗan shekara 90 za a gan shi sai dai a hankali an juyar da shi rayuwa kuma ta dawo baya to wannan duk ba za su halkanta cewa wanda yake da ikon ya haka yana da ikon ya dawo da mutum idan ya mutu ba Allah ne fi haka to amma wani abu wannan da yake cewa mun nu'ammirhu nan kiswu fil khalqi afala ya aqiluna wanda muka rayar da shi za mu juyar da shi cikin halitta to wannan an ce su kuma hususiyar da annaba Allah ya musu kenan su duddadewar da za su yi zatinsa a cikin kyau yake su annabawa alaihimu salatu wassalam shi sa za ga shugaba sallallahu alaihi wasallama sanda ya bayyana idan ka duba sira ta wuladan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da irin bayanin da aka ya bayyana cikin haske cikin kyau alaihi salatu wassalam
kaga da ya taso yana cikin wannan jamalar tasa lokacin da ya kai kamar shekara 53, kaga annan lokaci ne aka yi hijira daga Maka aka tafi Madina. Kaga akan hanya su Barra'u bin Azib me suka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar akan taguwa daya ko kuma kowa da taguwarsa suka shiga cikin Madina. Kaga su Barra'u me suka ce, gashi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya girmi sayyidina Abubakar a shekaru da kamar shekara 3, amma sai yake cewa da muka ga manzo Allah ya shigo mana Madina da sayyidina Abubakar, sai ya ce sai muka ga wan nabi sallallahu alaihi wasallama shabun yu'rafu wa Abubakarin shaykhun la yu'rafu. Yace da suka shigo mana sai muka ga shugaba sallallahu alaihi wasallam sai siffanta manzon Allah da shabun, ma'ana kamar saurayi matashi. Shi kuma sayyidina Abubakar sai ya ce sai muka ganshi shaykhun, sai siffanta shi da tsoho la yu'rafu, yace yu'rafu wanda daman shi mun san shi yana yin wucewa wajen tafiya fatauci ta hanyar. Kaga ai dan shekara 53 ga dan shekara 50 da dan shekara 50, kaga shi wannan dan shekara 50 ya girma dan shekara 50, amma a wannan yanin sai suke siffanta manzon Allah da cewa shabun ne shi, shabun matashi ne, saboda shi yana daɗa girma ne kin yana daɗa bayyana. To ba nan ba, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kai kamar shekara 62, kaga a cikin sanatul wufudi kenan ko 62, duk ɗan shekara 62 kaga dattijo ne. To a wannan shekarar ne Dumamu bin Sa'alaba ta yazo Madina. Kaga da ya zo Madina ya zo ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin mazauninsa tare da sahabbansa. A wannan mazaunin akwai sayyidina Anas. Sayyidina Anas sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina yana dan shekara 10. Kaga a wannan lokacin sai na ana yana shekara 19 kenan. Manzo Allah alaihi wasallam ana da shekara kamar 62. A lokacin akwai irin su Abdullahi bin Umara wanda dukkaninsu ba su wuce shekara 20 da tsirari ba. Akwai irin su Barra'u bin Azibin dukkaninsu matasa ne. Amma da ya zo da bin Sa'ad me ya ce, da ya zo me ya ce, kaga sai yake ce, da ya zo ya tambaya yake cewa wanne ne manzan Allah a cikin tambayar manzan Allah, sai suke cewa al-abyadul muttaqi'u, farin cikin mai hasken shine manzan Allah. Kaga sai ya zamo haskensa ga su matasa ne, laraba ne, amma haskensa kamar yana dushashe nasu. Kuma yawanci za ga irin hadisan da aka rawaito wanda suke faɗa siffofin shugaba irin na su Barra'u bin Azibin, da za ka ji a cikin hadisi yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marbu'an ba'idun ma bainal mankibaini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsakatsaki ne, shi ba dogo bane ba gajere bane, lahu sha'arin ya bulugu shahamata uzunaihi, yana da gashi da yake saukowa wajen fatar kunnensa irin yadda sayyidina Anas zaka je yana cewa ma masusta haririn waladi bajan alyana min kafin nabi sallallahu alaihi wasallama, ban taba wani alhariri ko ko dibaji wanda yake mai taushi kamar hannun manzon Allah ba. Taushi duk wannan fa ya faru ne bayan shekara kusan 50 a shekarun manzon Allah yake fadar haka. To ta nan zaka san ashe shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hususiyarsa ta saba da ta kowace halitta. Shi a kowane yanayi yana girma kyansa yana daɗa bayyana. Shi yasa wata magana da nake yawan faɗanta nake cewa shi halittar ɗan adam yanda za a ɗauko mana mutanen adawa a daman da su sai su zama abin kallo a gurin mu dinga mamakin ganin su, sai ma mu ji tsoron su. Kai shekara 200 ma da wuce da za a ce za a dawo da wannan mutanen shekara 200 mu sai mu zama abin kallo su zama abin kallo a gare mu. To amma shi manzon Allah saboda shi kadai ne Allah ya shi daidai marbu'an ba'idan ma bainal kai wato ba'idan ma bainal ka'abaini alzata wasu, shi kadai ne Allah ya shi daidai da na farko da na karshe za su da idan suka duba halittar manzon Allah kowa sai ya ce wannan halitta ita ce daidai kowa sai ta yi masa sallallahu alaihi wasallama. ya ce wa ma allamnahu shi'ra, Allah ya ce ba mu sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waƙa ba.
wa ma yanbaghi lahu kuma waka bata kamata gare shi ba. In huwa shi bai zamo ba illa zikirun, wato gargadi ne, shi mai gargadi ne, wa ƙura'anun kuma ƙura'ani ne wanda yake mubinin mai bayyanar da hukunce-hukunce. Wannan raddi ne akan su kafirai da suke siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa mawaƙi. A manzon Allah ba mawaƙi bane, yawwa manzon Allah ba mawaƙi bane. Wannan kuma ba shine hujja da za a dinga sukar waƙa ba, wannan ba shi bane. Idan muka duba kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa, yake cewa ita waƙa aunanniya ce, akwai mai kyau daga ciki akwai mara kyau daga ciki ita waƙa. Kuma idan muka duba, saboda haka idan an nufi aikin alheri da kamar an yabi manzon Allah ko an yabi musulunci, wannan abu ne mai kyau. Idan kuma an nabi wani wata hanyar shine an nufi kamar batsa ko abin da bai dace ba, wannan sai ya zama zunubi in ana yin ta. Idan muka duba a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mawaka, ga sanin irin su Abdullahi bin Rawaha da irin su Hassan bin Sabit, wanda shi Hassan bin Sabit za ga akwai lokacin ma da in yana masallaci yana waka sai na Umar sai buga masa harara, sai ce ide na yi waƙar a gaban wanda ya fika, yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kaga idan muka duba za mu ga akwai ya tabbata a cikin hadisin Muslimu, shi Hassan bin Sabit har neman izini yake gurin manzan Allah da yi waƙa da zai zambo ga mushrikai, ko yi waƙa da zai yi zambo ga wanda suke adawul islami. Kaga shine ke cewa ista'adana Hassan bin Sabit fi hija'il mushrikina, ya nemi izinin manzon Allah yayi waka da zai zambo ga mushrikai, daga nan kuma sai yayi manzon Allah kuma sai ya masa izini. Har ya taba neman izinin waka da yi waka ya taba Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib kafin ya musulunta, manzon Allah kuma ya masa izini yayi wakar ya taba shi din ya soke shi a ciki. Saboda haka in mai kyau ce kuma ya tabbata a cikin hadisi, shi Hassan bin Sabit hakka raga ake sanya masa mazauni a masallaci ya hau ya dinga yin waka yana tafa mushrikai. Na'am, sai da kuma komai yana da tsari. Yawwa, komai yana da tsari. Yawwa, ita wakar kar ta shagaltar da kai kuma gabarin ambatan Allah, gabarin zikiri. Yawwa, gabarin kuma salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda shine kuma matafiya ta su magabata. Na'am muje. Yake cewa na wajen ya bace mu liyun zira, domin a gargaɗi man kana hayyan wanda ya zamo mai rayuwar zuciya ne, waye hiƙal ƙaulu kuma faɗi da azaba ya zama ya tabbata alal kafiri na akan su kafirai. Yake cewa awalam ya sani bane cewa mun halitta musu dabbobin ni'ima daga cikin abin da muka yi da hannunmu shine da ikonmu, fa hum laha malikuna, alhalin kuma su masu tasarrufi ne a cikin su dabbobin ni'ima, suna sarrafa su yadda suka ga dama. wazallanna halahum muka hore su gare su, famin haru kubuhun a cikinsu abin hawansu yake su hau, wamin ha ya kuluna kuma a ciki kuma za su samu abin da za su ci daga gare su. walahun fiha manafi'un kuma amfani ya tabbata gare su fiha a cikinsu su dabbobin ni'ima, su amfani da gashinsu, su ci namunsu, su amfani da gashinsu, su amfani da wasu abubuwa ma na jikinsu, wa masharibin da kuma sha ya tabbata gare su a cikin su dabbobin ni'ima, su sha nonansu. Afala yashkuruna, yanzu ba za su gode wa Allah wanda ya nemi su wannan ni'imar ba, su yi imani.
ya ce ba su aikata haka ba wata hazo min dunin layi sai suka riƙi alahatin iyayen giji min dunin lahi ba Allah ba la'allahum yunsaruna ko cewa su yunsaruna za su tsare su daga azabar ubangiji saboda alfarmusu iyayen gizon a gurinsu a riyawarsu su kafirai ya ce la ya staɗi'una nasarahun ba su da ikon taimakonsu wahum su jundun runduna ne gare su a rayawarsu muhudaruna wanda suke ababen hadartowa gare su a cikin wuta alhamdulillahi alhamdulillahi sallallahu alaihi na muhammad Allah ƙara annabi wasila ƙara shi karama ka jibinci lamarin Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya fatiha da salatul fati alhamdulillah